Shirin fim ɗin kwana 90. A daidai lokacin da Yawale yake murna da farin cikin cewa zai angwance da amaryarsa wato Rayya, sai rashi ya juye da mujiya. A inda ABM Adnan ya buƙaci da Hajiya Rabawa mai kada da yana so ya zo yana son ɗiyarta yana so zai aura. Hajiya Rabawa mai kada ta yi farin ciki da murna tun da tunaninta ta ɗauka Salma yake so. Bayan ya zo gida an gabatar masa da Salma ne kuma suka ga saɓanin hakan, inda shi ya kasance da ya yake so a cikin zuciyarsa. Wanda daga ƙarshe Mayar ya ta bijirwa Hajiya Rabawa mai kada akan cewa ta ce ba ta so ta auri Yawale. Hajiya Rabawa mai kada kuma take ce mata idan dai har ba za ta auri Yawale ba, to lalle za ta tara ne ta koma ƙauye da zama. Mai sauraro, wannan tana ce mai suna Arewa Jalla TV, inda za ta rika kawo muku shirin fina-finai masu ƙayatarwa. Za ta kuma kawo muku series na fina-finai masu nishaɗantarwa da kuma ƙaye. Da fatan za ku ringa danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Kuma muna so mu ringa ganin likin ɗinku da comment. Mun gode. To bayan da Hajiya Rabawa mai kai take ce da Rayya in dai har ba za ta auri Yawale ba to lallai sai ta koma ƙauye da zama. Rayya ko ta gwammace ta tattara kayan da ta koma ƙauyen nasu da zama. Inda fitar da daga gidan bawa mai kada ke da wuya, sai ta ɗauki waya ta kira ABM Adnan, inda take sanar da shi halin da take ciki. ABM Adnan ya zo da mota ɗauke ta basu zame ko ina ba sai gidan hakimi. Bayan ya kai ta ne kuma Rayya take gabatar da hakimi da duk abubuwan da suke faruwa da irin matsalolin da suka taso suka kunno kai. Hakimi ya alƙawarin cewa lalle zai kira Rabin a waya domin ta zo ya ji inda matsalar ta kwana. Bayan nan washe gari sai ga ABM Adnan ya sake dawowa, ya zo wurin hakimi domin su gana. To wannan zuwa da ba kuma ne ya kashi ba, yana so ga gabatar musu da cewa yana son auren Rayya ne, inda ba tare da ɓata lokaci ba hakimi ya bashi ya tabbatar masa da kuma cewa insha Allah babu wata matsala da za ta biyo baya. Inda a yanzu haka dai ana shirye-shiryen gabatar da bikin ABM Adnan da kuma Rayya. Inda a ɓangaren Salma kuwa, bayan ta buƙaci mahaifiyarta da ta taimaka mata kan cewa Sahabi yana so ya turo magabatansa gidansu, muka ji mahaifiyarta ta amince da hakan, inda zuwan magabatan Sahabi ke da wuya wata matsala ta sake faruwa, inda magabatan Sahabi suka fuskanci wulakanci da rashin mutunci daga wurin Hajiya Rabi, suka kwashi takalmansa a hannu da ƙyar suka sha. Bayan nan Salma ta shiga cikin mawuyacin hali da tashin hankali, kullum cikin kuka da tunanin abin da aka aikata wa Sahabi ba a kyauta masa ba. Bayan haka kuma ta je ta same shi har ofis ɗinsa inda yake aiki, ta kuma ba shi haƙuri kan abin da ya faru. Amma ina Sahabi ya nuna mata cewa shi iyayensa fa su ne abu mafi daraja da muhimmanci a cikin wannan rayuwa tasa, babu kuma wanda zai wulakanta su ya haƙura ya kyale shi. Saboda haka yake sanar da Salma cewa shi kam ya haƙura ya janye daga aurenta, ya haƙura da soyayyarta. Inda muka ji Salma ta shiga tashin hankali da tsananin firgici. Cikin wannan hali ta dawo gida take sanar da mahaifiyarta abin da ya faru. Take cewa gashi na hankalinsu ya kwanta, Sahabi ya rabu da ita. Inda a ɓangaren su kuma hakan dama suke so tafi nono fari, zuciyarsa fari kal. A ɓangaren ƙauyen su Rayya kuma, Lawwale yana can yana nashi shirye-shiryen shi ma don ganin ya auri Rayya. Inda muka ji har gonarsa ta gado ya je ya saida wa babban shi ita domin duk ya samu kuɗin da zai su yi abubuwa na kece ne ya siya ma amaryarsa Rayya, wanda suka kama daga haɗa kayan lefe zuwa gyara mata gidan da za ta zauna domin duk dan ya burge ta. Ana cikin wannan hali ne ya je wurin boka domin sanar da shi bukatarsa da abin da yake so daga gare shi, domin yana so ne ya auri Rayya. Inda muka ji bokan yake sanar da shi cewa lalle zai auri Rayya, amma idan dai har ya je samu ƙasar da Rayya ta taka sawayen ta auren. Haka ya buro wannan boka cike da farin ciki da murna cewa burinsa ya kusa cika. Ba tare da ɓata lokaci ba ya je inda yake tunani yake kuma sa ran zai ga Rayya, inda har ta taka wannan sawayen nata zai je ɗebo ƙasar gurin. Ba tare da ɓata lokaci ba yana daidai gurin wannan mai nama. Suna zaune suna tunanin yadda za a yi su shiga birni domin zuwa inda za su samu Rayya su kuma samu inda ta taka sawayenta. Ba ɓata lokaci sai ga Rayya an zo an aje ta a mota ta zo siyan nama wannan guri. Bayan ta siya ne ta juya da nufin tafiya, tana juya ta je ta shiga mota.
Shigar da mota ke da wuya su kuma suka fito daga inda suka laɓe domin Lawwali ya je ya ɗebi ƙasar da Rayya ta taka da ƙafafunta. Fitowa suke da wuya daga cikin wannan rumfa, ruwa ya tsuge, inda muka ji Lawwali ya zauna wurin yana kuka na bakin ciki da takaici na rashin wannan sa'a da ya taka, gashi Allah bai nufa zai ɗebi ƙasar nan ba. Sai dai ya sake tarawa kuma a gaba. To domin jin yadda za ta kasance kuma yadda za ta kaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Mun gode.